Yawa, saura baitin karshe ne ko? Saura baitin karshe uga. Daga shi sai lis. Amma fa ni kana bin mamaki. Ban taba ganin yadda mutum ya yi waƙan aure da kanshi. Aurensa kuma a ce ya zo ya waƙa. Ai to dan nayi waƙan aure na me ya shafe ka? Gaskiya. Kuni na biya ka yi. A kwarai da gaske. Mu je to. Auren soyayya yayi daɗi. Sabon mawaƙi ya zama angon da mace da ka amarya. Lokacin nan ne da muka fara haduwa da ita. Abin ya burge ni muka fara soyayya tiryan. Shawarin da zan bani zaman lafiya amarya da ango. Yawan dirgin kuma. Baka samun rolling a wajen bane shi yasa. Allah wani. Baka yanka mun sauka. Allah ya shirya mun kai. Amin. Mu je. Yanzu kan saura list. Mujahid. Za ka ɗora sunan ka san wannan concept din kai za ka yi kowa abokan ango kowa. Wannan ba yan rakiya bane. Me waƙan kan ba shi yake ɗora list ɗin sunan abokanansa ba. Sunayensu da kansu. Kowa zai sa sunan shi ba. Mu waƙi ba shi yake sa sunan abokanai da waye wannan salon kowa shi da kanshi zai kira sunan shi. Kowa? Kowa shi zai ɗora. Kowa. Kuma mutanen sun kai nawa? Mutum 400 ne kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ga alada muke wata biyar muna waƙan. Yanzu mu jayin zo ka sa sunanka. Ikon Allah. Kai kuma tsarin ka kenan. Kowa abokanansa shi ne zai sa sunan shi. Bismillah. Mu je jayin sa sunanka. Sunana Mujahid na zo taya murnar sabon auren mawaki. Yawwa. Ikon Allah, ikon gaske. Yawwa. Komai naka daban. Me yabo? Kai ma saura kai zaka sa sunanka kai ma. Ko ka sa mai? A dole na. Sunana mai yabo na zo taya auren. Sake maimaita mai buga. Ba da mu ci gaba. Na ga alamun shi ma wannan din sabo ne. Sunana mai yabo na zo taya murnar auren sabon mawaki. Ke dan yake. Yawa Mujahid. Baba baya nan wallahi kuma mun yi waya da shi ba zai samu zuwa bane amma yanzu ka dora muryan baba. Alhamdulillah baba baya nan alhamdulillah. Dora muryan babawan kawai. Tunda bayan nan ba shi da nan ba zai iya dora muryan babawan. Ikon Allah. Dora mana muryan babawan. Baba ya zo taya murnar auren sabon mawaki. Sewa shikenan yanzu na ce alhamdulillah ya kare. Yanzu sai wasu sauran sun zo kenan. Ni yanzu ni zan yi muryan ma S Niga. Shi ma dama ni zan yi muryansa. Shi S Niga kan ba wakan hip hop yake ba. To amma ai abokin ango ne kuma kaga dole tunda abokin sabon mawaki ne zai dora nashi. Sa mana oga dan dora muryan. Wallahi na san a tsine yake dan dora o kakkace komai oga. Sunana S Niga. Ni ma na zo taya murna. Kuma haka mun sai ta ba haka ma yake. Haka ma shi kansa yake. Mana. Asime. To ya za a yi? Shikenan na ce. Da sauran kawai sai sauran sun zo. Ba damuwa. Suna zuwa dan shi masu sa suna. Wallahi yanzu alhamdulillah. Akwai saura fa. Ba wasu nan ba? Za su zo saura boss biyu ma suke zuwa. Wallahi boss biyu ga suke zuwa. Boss biyu? Mota? Za su zo su dora nasu. Ya kace sojoji? No. Ba da